sa kido da daro hakan sai sa na kwaro. mai rike so da aminci da alkawari kamar tantabaru. Rike so da aminci da alkawari kamar tantabaru. Nico Productions. Na ta rikita so da tunanin zama na tare da ke ji kaina. Idan ba ki harafin sunana ba zai san na jikin kowa ba. Na ta rikita so da tunanin zama na tare da kai ka ji kaina. Idan ba ka harafin sunana ba zai sa na jikin kowa ba. idona ake ana mugun na kamuwa ji da ni ki da ni mu kasance gari ai kwaikwayar ruwa mu bazare shi ya mana inuwar hoto ne da ke da ahalin muwa za a yi ta faɗi a tarihin so baya mu ba a yi kamkarmo ba. So da amana mai damke kada mu nuna hiyana da juna muka buƙaci mu zauna sannan ba za na so na aro ba. Idan ba ki harafin sunana ba zai son na ji kiran kowa ba. Shawagin zuciya ta sani nake